Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Jama'a barkanku da sake haduwa da mu a wannan channel mai albarka ta Bariki Online TV. Channel da muke kawo muku sarka domin taimakon al'umma, domin neman addu'an mutanen kirki. Wannan sirri da muke tafi da shi ga wani sirri na mallaka. Wannan sirri ne na bangaren mallaka wanda mace take so ta mallaki namiji. Wannan sirri yana da ƙarfi. Hakika wannan sirri idan aka yi shi insha Allah mace za ta mallaki namiji cikin sauki, domin wata za ta iya kasancewa mata aure ce tana zaune da mijinta kuma ana samun matsaloli yawa na rashin zaman lafiya da makamantansu da barazana ko ta kishiyoyi da sauransu ko wasu abubuwa, kamar yadda yawanci wani sa'in mata sukan bugo mana a waya su yi mana tambaya a game da irin waɗannan suruka wanda suke bukata ya kasance an mallaki namiji. Yauwa to insha Allah waɗanda suke fuskantar matsaloli a gidajensu domin a samu a zauna lafiya, to insha Allah wannan sirri shine za a kawo muku shi insha Allah da yadda Allah. Kuma in wannan shine farko na ziyartar ku channel ɗinmu, muna dai roƙon ku dai da ku daure ku danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Idan kuma dama can kun danna mana, to muna roƙon ku da ku daure ku danna lakin a cikin wannan bidiyo. To wannan sirri yadda yake, farko za a samo kimba a wajen 'yan kole inda ake sai da kayayyakin su citta suka numfari, to insha Allah da ana samu ta. In an samo kimba, za a samo kimba kamar kwatankwacin ko da irin gwangwani ɗaya ne ko rabin gwangwani, ya dai danganta da irin yawan yadda ake so a haɗa maganin. Inda yawa ne sai a iya samun gwangwani, in matsakaici ne to ko rabin gwangwani ne ma za ta yi. To na biyu za a samo damagi, wata ciyawa damagi, wasu su ce mata damaigi, wasu kuma suna cewa damagi. To ita wannan damagi ɗin za a samo ta sai a dake su, a dake su. In aka dake, to sai abu na biyu kuma na uku za a samu sukari. Idan an samu sukari za a haɗe su guri guda a dake su su liƙwi. To insha Allahu ana so mace sai ta dinga ɗiban cokali ɗaya da yamma, kullum da yamma. Yawwa da yamma kamar misalin karfe 4 haka na yamma. Yawwa mace ta dinga sha da nono, yawwa da nono cokali ɗaya. To insha Allah tsawon kwana 7 ta yi wannan ta gani ko nono ko zuma. Insha Allah. Yawwa insha Allah a samu nono ko zuma insha Allah, ɗayan biyun duk wanda aka samu zai yi. Yawwa insha Allah idan ba a samu yin zuma ba ma ko nonon akan iya sha